ka rage sautinka in ba haka ba ko motsi ma ba za ka yi. Ka san da wanda kake magana kuwa? Ko ba Garba Gaba ne sunanka ba, karamin mutum da siffan manya wanda ya ɗauki rayukan mutane kamar ran kiyashi. To gana a gabanka, zan kashe ka kamar yadda na kashe ɗanka. In ka isa ka tsere. Ƙarya kake yi! Ni ne daidai da kai ba mai. The story centered on a secret organization known as the Death Arrows and the Blade Swords. Their lives efficient with the spies and assassins. Ke Rahina, ki bude ido, ki kalli yadda zan yi da su. Yaron da ke cikin ki ma sai ya san yau zan dauki fansar mahaifinsa. Galaba. Zan yi mutuwa irin wacce mazaje suke. Haka babana sha gaya min tarihi na ba zai taɓa bushewa. Mutanen kure da baka sun manta ne. Lokacin da suka kashe dan uwana Jibo. Sai da na kashe ta. Na kashe Rana. Na mai da Hannatu kawai. Dama an ce muku dabbobi ne. Na yi kokarin tserar da ku daga azabata. Ashe kwanan ku ya kare. Galaba. Idan mutum ɗaya suka kashe, a kashe mutum ɗaya. Idan biyu suka kashe, a kashe. Idan uku suka kashe. Idan ka ƙara shiga cikin lamarina, sai na salwantar da rayuwarka. Babu wata ka'ida da ba zan karya ta ba. Sai da na ce mu gangami mutum. Amma Balala ya ce baya buƙatar mu. To yanzu menene abin yi? Kawai a bamu dama mu far musu. Intishar Multimedia present you another superpower story, Galaba. Ni ban damu da mutu ba, amma kawai yan bayan ke tausayi. Wayanda ba san hauro ba sun sauka. Su ma haka irin wannan tashin hankalin zai riske su. Yaman shiru! Kamata ta koyi taurin rai da zafin rai. Galaba. Baba idan mutum ya zage ka makarama, yadda ke ka makarama, dole zai rabu. To su ba su san sulhun ba, kisa suke, kuma wanda ma zai yi sulhu bin sa suke suna ta. The secret organization continues to abducting their lives from the troubled background, and they promise to bring down the consequences and stop the battle war from the destroying their lives. Da ke ce mahaifiyarmu, ki dakatar da bari daga wannan rashin imanin da yake yi, saboda ina jiya masa ƙarshen shi. Wannan ba jinin mu ba, ki bari na kashe ta kaina mama. Sake ta! Ba jinin mu bane jinin ubanka ne? Sake ta na ce! Sake ta dan ubanka! Ka zo ka kashe ni. Ka kashe ni na ce maka. In yau so idan ka kashe ni kai ka rayu a duniya kai ka mutu. Story and screenplay by Nura Mustafa Wayi. Kin so ka gaya mana gaskiya me yake faruwa ne? Kwaje! Me kake yi? An ɗebi makamai, a bi su! Ina jin arewa zan yi galaba. Producer Rabiu the King and assistant director by Aminu Lawal Arahuz and Awal Ishaq Rijal Lemo. Ku matsiyata. Idan da wani sheki gani. Ya shigo gani. Haba gwaje. Mu shiga mana mutum masa. Kai ba, ni nan da kake gani, kwakwalwa ta tana ja. Ina ganin abin da ku ba ku gani. Galaba, directed by superb director Nura Mustafa Wayi. Na yi alƙawarin sai na kashe ka da kai da iyalanka, kuma sai na yi galaba a kanka. Ba zai yi ba. Da wannan gatarin na lashe alwashin sai na kashe wanda suka kashe yayana. Galaba,